Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Membobin wannan Academy mai albarka ne UI Muhammad Academy Pioneers da kuma Miners da masarin Web3 Miners na ƙasar Hausa. A da kuke kallon wannan bidiyo ina muku fatan alkhairi da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. So masha Allah, Allah ya karɓi ibadunmu. So a gurguje lallai na yi alkawari zan sake wani business. So alhamdulillah yau Allah ya kaddari zan sake wannan business din, insha Allahu ta'ala yau za mu fara, an gane ko muka fara kuma non-stop insha Allahu ta'ala. Tafiya ne mai dogon zango, lallai wannan business ana samun alkhairi. Business ne wanda yanzu yake trending, abin da ya shafi network marketing, affiliate marketing, an gane ko. Wannan kamfani ingantaccen kamfani ne wanda ta yi rijista a ƙarƙashin ƙasar Amerika, an gane ko. Kamfani ne na 'yan Amerika, ana yin abin da ya shafi magunguna ne na kiwon lafiya, wanda wannan magunguna suna da ƙarfi sosai, suna da inganci a duniya. Da wannan business ɗin iya mutanen Amerika su suke iya participating, an gane ko, amma yanzu sun buɗe shi zuwa ga sassan duniya. So lallai yana da matuƙar muhimmanci da mu samu, musamman yankinmu na Hausa, su samu a ƙasar Hausa su samu su shiga tafiyan da wuri, an gane ko. So yanda abin yake, yana nan global network system ne, an gane ko, wanda duk waɗanda za su zo suna shiga business ɗin suna ƙarƙashin waɗanda suka riga su shiga ne, an gane ko. So haka chain ɗin yake tafiya, an gane ko, haka chain ɗin yake tafiya, an gane ko. Yawwa 1/2 matrix ne na ga insha Allahu ta'ala. So lallai matrix ne mai kyau abin da ya shafi network marketing, kuma wannan shine a lokacin da mutum ya kamata ya shiga wannan business din domin a tafi da shi, an gane ko. So alhamdulillah sunan wannan kamfani Live Good, wanda reputation, testimonials, in mutum ya je bincike za ku ji maganganu da ake faɗa na inganci da kuma kyan wannan kamfani, an gane ko, da yadda mutane suke samun kuɗi. Insha Allahu ta'ala in mutum ya yi bincike zai tabbatar da haka, an gane ko. Kamfani ne ingantacce. So lallai kamfani ne na health product, yawwa suna abubuwa ne na kiwon lafiya, wanda is one of the best product a cikin health companies da suke operating yanzu a America. Kuma wannan mai business din ya yi businesses, an gane ko, a baya wanda an succeeding kuma mutane sun ji daɗi, an gane ko. Ya maimaita, so yana da experience a wannan bangare din, an gane ko. So lallai yadda wannan tsarin business yake, package ake saya kamar wani hannun jari na $140 shekara, an gane ko, $140. So zaka mallaki $141 ko $42 saboda charges na fee in zaka tura, an gane ko. So sannan suna karban cryptocurrency, suna karban bank payment, an gane. So mu da yake muna Najeriya ne da sauran kasashen Afirka, so mu yi amfani da bangaren cryptocurrency din insha Allah ta'ala, ina ga zai fi. So sannan akwai kuma package na $50, amma package na $50 mutum zai biya maintenance fee duk wata $10, an gane ko. Sa'annan za a fara biyan mutum ne bayan ya yi subscription akalla na wata 2, an gane ko. So wanda zai yi na 50,000 na $50 package, so na wata kenan, duk wata zai maintaining da $10, so zai mallaki kaman $73 kenan hadda charges, an gane ko. So lallai wannan business yana da matukar muhimmanci, an gane ko. Za mu haɗu mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu yi promoting wannan business ɗin, an gane ko, insha Allah ta'ala. Gaba ɗaya za mu koyar da yadda za a promoting wannan business ɗin, insha Allah ta'ala. Akwai abin da ya shafi matching bonus, akwai abin da ya shafi spill over, overflow, insha Allah shi ma a cikin tsarin shi. Sa'annan akwai tsarin da ya shafi referral, akwai tsarin abin da ya shafi magungunan. Idan mutum zai siya wannan option ne, za ka samu ragin kuɗin maganin da kashi 75, an gane ko. So za ka iya saya ka iya amfani da shi, ko ka saya ka sayar, an gane ko, in kana da marketing strategy ta wannan bangare na health, insha Allah ta'ala. Kuma magani ne ingantacce mai kyan gaske sosai, an gane ko. So wannan ga wanda suka zaɓa za su yi
marketing maganin kenan, wanda bai yi marketing ba dole bane, an gane ko, ba dole ne ka siya magungunan ka tallata ba, an gane ko. So wannan package da ka saya zaka dinga samun wani benefit, an gane ko, sannan akwai benefit ta bangaren referral, so shi ma is optional, an gane. In ka ga dama za ka yi referral, in baka ga dama ba, in baka iya referral ba za ka yi ba. So amma idan kai marketing ka iya gayyato mutane, samun ka daban da wanda baya marketing. So lallai za mu haɗu, za mu koyar da yadda za a yi marketing ɗin nan, ba wani abu ne mai wahala ba, an gane. Za mu utilizing social media platforms masu ƙarfi, gurin da za mu samu free traffic, an gane ko, akwai source of revenues da za mu nuna insha Allah ta'ala. Wanda ya ɗan yi ƙoƙari, in Allah yadda zai dinga samun wanda za su joinin wannan program a ƙarƙashinsa a sassan duniya mabambanta insha Allah ta'ala. Duk za mu nuna yawwa mutum daidai ƙoƙarinsa daidai samunsa a ɓangaren referral, an gane ko. So man jadda waje da insha Allah ta'ala, duk wanda ya ƙoƙari zai samu. Sannan akwai ɓangaren abin da ya shafi matching bonus, wannan ko da mutum bai yi referral ba zai dinga samun wa'annan bonuses ɗin. Sannan ya haɗu da ƙarfin team ɗinku, an gane ƙarfin team ɗin, yadda kuke da team masu ƙarfi, masu ƙoƙari gurin promoting da kuma contributing a wannan ɗin, a wannan ɗin, a kamfanin, an gane ko. So lallai za mu haɗa team mai ƙarfi insha Allah ta'ala. Da wannan nake kiran sauran mentors na ƙasar Hausa da suke da marketing skills, marketing strategy, da su zo mu haɗu mu yi wannan tafiya ɗin insha Allah ta'ala, mu jawo na ƙasar mu duka a haɗu a yi wannan tafiya ɗin insha Allah ta'ala. Mu yi shi a ƙasar Hausa, mu fitar da shi zuwa sauran sassan duniya, an gane ko. Sabon project ne, ya ɗan daɗe, amma na gaya muku an limiting ɗin shi farko, 'yan America ne kawai suke iya participating, so yanzu an buɗe shi ma duniya. So za mu using channels na promotion kamar irin su YouTube, abin da ya shafi YouTube, TikTok insha Allah ta'ala, Facebook, Pinterest da Instagram, an gane. Wayannan suna da ƙarfi sosai wurin promoting irin wayannan product ɗin, an gane. Akwai masu saya don su yi amfani da shi, akwai masu saya don su sayar, akwai kuma wanda za su join in affiliate marketing ɗin, an gane ko. So wanda mu ɓangaren da muka fi ƙarfi kenan, ɓangaren affiliate marketing, an gane ko. So duk wanda Allah ya sa ya shiga ta ƙarƙashin link ɗinka, so ka inviting nashi, an gane ko through advert ko kuma through promotion da kai ya yi register, za ka samu percentage, an gane ko, na duk abin da ya sa, an gane ko. Ina ga 25% na duk abin da ya sa, an gane ko, yawwa. Sannan kuma akwai 2% da za ka dinga samu a mutane da suka shiga a reshe bayanka, an gane ko, reshe bayanka. So yana da kyau ka yi saurin rijista, saboda idan yanzu ka yi rijista za su fara jera maka mutane a ƙarƙashinka na tsawon sati 2, an gane ko, yawwa. Wani daga nan zuwa sati 2 zai iya samun mutane 5,000, 10,000 a ƙarƙashin shi, an gane, 6,000 a ƙarƙashin shi. So da yake global system ne, metrics ɗin, da mo ka shiga, duk wanda ya yi rijista a bayanka za su dinga jera maka automatic a ƙarƙashinka, an gane ko, automatic a ƙarƙashinka. So abin da ake bukata shine ka yi sauri ka biya registration. Duk wanda ya yi sauri ya biya registration, ko da wani ya rijista a gaban shi a kwanakin gaba kafin shi ya yi, so za a kai shi gaban wancan, an gane ko. Sai ran da shi ma ya biya kuɗi za a sa shi a layi, an gane ko. So lallai system ne da business mai kyau. Sannan wannan fees da ake biya na maintaining package na duk wata ɗin nan, shi yake ƙara yana ƙara sustaining ɗin business ɗin, ga ɓangaren product, ga ɓangaren income yana shigowa, wanda kuma suka biya na shekara duka akwai lissafin wannan monthly charges ɗin, an gane ko. Sai dai akwai discount akan nasu. So zan so mutum Allah ya hore mushi ya biya na shekara, saboda duk wannan ɗawainiyan ba ruwan shi kawai, sai dai mu zo mu dukufa promoting project ɗin insha Allah ta'ala, mu gani nan da wasu watanni zuwa shekara mu ga me za mu haɗa. Insha Allah ta'ala za a samu alkhairi sosai. Mutane da yawa suna samun kuɗi da wannan business ɗin. So lallai kada a yi ƙasa a gwiwa, tunda cryptocurrency yanzu kasuwan na ba mu wahala, an gane ko. So kafin kasuwan ya settling, lallai duk wanda Allah ya hore mai zo ya joining wannan ɓangaren, wannan ba ruwan shi da wani economy ko wani inflation, an gane ko. So abu ne wanda is a
company based program based on product, an gane ko? Program ne da aka kafa shi akan product, wanda wannan product ɗin kuma ana buƙatar shi ko yaya mutum yake, ko yaya idan yana buƙatar lafiya dole sai ya nemi magani, an gane ko? So wannan abu ne wanda niche ne wanda mai ƙarfi, wanda bare yiwu a yi rayuwa babu shi ba, an gane ko? Ba zai yiwu a yi rayuwa babu shi ba. So abu ne wanda ya zama wajibi ɗan adam sai ya neme shi, an gane ko? So lallai wannan kamfani yana da kyau, lallai idan mutum Allah ya hore mishi ya zo ya trying ya joining wannan kamfani, insha Allah ta'ala zai yi farin ciki in ya haɗu muka koyar da yadda za a promoting wannan business ɗin, kuma ya yi ƙoƙari gurin promoting, insha Allah ta'ala zai samu alkhairi, yawwa zai samu alkhairi. Wannan gashi nan testimonial, wayanda ma ba su kai ka ba su da basiran marketing da waye, suna samun kuɗi da wannan program ɗin, an gane ko? Balle mu za mu haɗu a team ne mu pushing ɗin project ɗin, insha Allah ta'ala. So lallai ina ba da shawari da duk wanda Allah ya hore mai ya ƙoƙari ya participating, an gane wannan ba crypto bane, an gane ko? Yawwa ba layin crypto bane. So kai tsaye mutum zai zo ya sa sunan shi, sunan baban shi, email ɗin shi, sai ya taba reserve my position now, an gane ko? So in ka sa email ɗinka misali, in ka sa email ɗinka a nan gurin, so ka tabbata email ne da kake amfani da shi, misali uimuhammad@gmail.com, an gane ko? So za ka iya kirkiran sabon email ko ka yi da email ɗin da kake amfani da shi, an gane ko? Ba matsala. Afuwan nan first name ne, so ƙasan nan ne email, bari mu sa shi a nan. So first name suna na biyu, so sai ka zo ka taba nan reserve my position now, an gane ko? So kana taba nan za su tura maka email, an gane ko? Za su tura ma email, in suka tura ma email kai tsaye sai ka tafi email ɗinka, an gane ko? Ka tafi email ɗinka, in ka tafi email ɗinka kamar haka, so in ka tafi email ɗinka haka, so za ka ga sun ma message, an gane ko? Gashi nan kamar haka. So abin da za ka yi kawai, za ka taɓa nan ne join now, an gane ko? Sai ka taɓa nan join now ɗin, so zai buɗe maka, zai kai ka zuwa ga company ɗin, an gane ko? So ga detail ɗina nan da na sassaka. So yanzu kai tsaye zan je sai ka gangara ƙasa nan sai ka sa username ɗinka nan, alkunyanka. So bari in sa UI Muhammad. So bayan ka sa password ɗinka a nan, ka maimaita password a nan, sai gurin siyan package. So gurin siyan package ɗin nan, wannan shine ƙarami monthly package na $50, wanda mutum zai maintaining ɗin shi da $10 duk wata. So lallai akwai ɗawainiya gaskiya. So amma wanda zan fi recommending, an gane ko? Shine wannan na shekara ɗin, gane ko? Shi $142 ne, an gane. So lallai duk wanda ya yi rijista domin sa kuɗi ko sayan package, insha Allah sai ya tuntuɓa na a WhatsApp number na, gashi nan 081-7707-4328, an gane ko? Ga dukkan mai bukata zai iya tuntuɓa na wannan business. So wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.